kauna ta kai kauna. A so ne ban ga kamar ku ba, a kauna ban ga irin ku ba. Ni masu yi da abba soyayyar ku tana burge. Afnan Production. Idan so ya kai so to sai kauna ta kai kauna. Zan yi misalin so na iya mana abba ko zan kauna. Ina da dalili da samun irin ku sai an tona. Ku ya soyayya ne ran wacce zuci ba ta kona. Na yi maki son abu da ke kaɗai yayin alkawarin zai zauna. Ni ma shaidan ne farin cikin da kuke ba juna. Asibiti kika rasa ni abba yana sanki, ya ce kuma duk ran zai wahala ba shi da tamkarki. Ke ma haka nan kuma ke ka faɗi yarinyar kirki, domin haka soyayyar ku take gaba ba ta cin barki. A don haka soyayyar ku take ba waɗansu mamaki. Na yi ma abba yana sanki. Makarantar community soyayyar ku ta fara. Muhammadu Yamlas ya shaida keke mai ya kara. Ahmad Angon Bilkisu da Rashman su masu tsara. Abba bai Hafsat da Khadija ma sun ce maku da tsara. Zainab zai baby Zainab Farawa sun yi faɗi sun ƙara. Fatima da Anti da Rahama ma Na'ima da Abba. Abba ya ce halifan aboki na ka je ka yi mana waka. Ni da masoyiyata na ima wacce da sa zuciya ta sarga. Ni ko na ce ka sha kurman ka aboki ka sa rai an doka. Hakan yasa na yi ta da salon da zai sanya maki hasi kuka. Na ima da abba guna burge na guna burge.